Sarauniya TV, tashar al'umma. Tururuwa in tana jido saboda kauna take haka, abinda ruhi yake bara masoyina mallaka maka. Kullum hawaye nake ta yi akan kina kwana da ki shirya kauna da yaudara kina nufin muskura mini. Farin ciki bai zama goba masoyi da wurai magana, fishin kana sani damuwa in ka ki ko sai dangana. Akan ka ne na ci tafiya tun daga daura ta Katsina, ka bani fiskar ka in duba ina saye ko ana biya. Na yarda so bai zama goba amma yana sa wahala, akan kina faɗa rigima hada ta kai ci kala-kala. Ina gudun sandama cikin duhun da ke bin fitila, na shirya bacci da addu'a saboda in tashi lafiya. Na tabbata na yi kuskure masoyi ya fi mini haba, ka mini dubi na afuwa kada kauna ta sanin gobe. Abinda zai girgiza ruhi ta yaya zai tausayin gaba, kai ne jirgin gidan nuhu na teku mai haura maliya. Kullum hawaye nake ta yi akan kina kwana da ki shirya kauna da yaudara kina nufin muskura mini. Tururuwa in tana jido saboda kauna take haka, abinda ruhi yake bara masoyina mallaka maka. Amina kin kwana da sanin arai ina son ki da yawa, mai da shi kwana kiɗa ta yaya zai tauna saukowa. A kasuwa tun ake kashi ake tayawa nawa amma ke guga nake zai kina shirin sun kai igiya. Da Allah ne ka yi murmushi ka daina zance marar maɗi, kai nawa ne kwana ce da ai uwa ya wuce sidi. Bikin mu na nan yana zuwa ka shirya ta korawar kiɗi, da ni da kai babu yaudara kaunar mu ta tashi ta tsaya. Amina ko da ina fushi kina zame mun farin ciki, mun yi aure da ni da ke ta yaya zan muskuna miki. Haka nake so kana faɗi farin kala mai daki-daki, ka san fa babban shiri nake na gobe in baka jarmiya. Sarauniya TV, tashar al'umma.